wannan Aisha baka ka tashi da su sarkin arewa kenan kake ji guda ɗaya ne labari ka jo mun a game da Aisha ai yarinya nan ba assalamu alaikum mazaje ne ya da Allah so nake dan tsagan a wannan gida biyu wannan ya tsaga ta ba ta fatan to ai tisgaye ne kawai no tisgaye ne farawan abin nan ko kina mai kira mun gane gaba ɗaya kai ga damuwa me yake faruwa ne wallahi ka ganni nan ina mutu wani cewa da safi haka na zauna na hakura to ai kika gode Allah da mamun to magana ci ka gan nan ba ya kwana takwas rabona da abinci ya dau dutsen dora ciki na kai tsaban jinoyi kai sabo kuma na ganka ka zo ma ka bari wannan jibe ka fa kuma kai wannan girma a tisgaye da Allah dan tsagan wannan abun man gida biyu wallahi mun saka ga abokin na bacin je sai kuma duk dai mutsiyatan ne tisbaye kawai to wadan iskaran nan mu kwatan nan da hauran gwamnati kirja tisbaye ah kai baba a talaucin ne kace kai ma baka shiga koyi ba ko ya da Allah dan tsagan abun nan gida biyu ma sai gun wancan gaya ya wancan nan samu ko wancan mai kama da dan iskan ko ga mahaukaci ne ai tisbaye assalamu alaikum salama kuma da Allah mai gida so nake dan tsagan abun nan gida biya tsaga ta a tsaga ta ayi mun canjin ta uba wake me haka daga neman canji